kashi na 30. El Mustapha ko ya rasa sukuni ranar ko aiki ya je ya kasa aiwatar da komai. Tunaninsa kada ya dawo ya samu Jidda ta bar gidan. Ya tashi aiki ya nufi gidan Anti Ikram din ya gaya mata komai. Ita ma ta yi masa faɗa sosai na ganin laifinsa akan hukuncin da ya yanke wa Jidda gaban uwa ne. Wannan yarinyar ma har kuke barinta ta zauna a gidanku banda darajar iyayenta da tuni ban yi maganinta ba. Tare suka zo gidan shi da Anti Ikram. Daidai wannan lokacin Hajiya ta tirsasa wa Jidda yi wa El Mustapha girki. Ta gama haɗa komai ta fito ta samu uwani zaune a falon. Ta ci uban kwalliya tana zaune jiran El Mustapha ya dawo. Shi aka yi wa kwalliyar. Ko kallonta Jidda ba ta yi ba ta shigewarta. Dole ta nufa wanka ta fito daure da tawul. Daidai lokacin da ta ji muryar Anti Ikram a falonta tana sallama. El Mustapha na bayanta suka shigo. Lokaci ɗaya suka kalli uwani. El Mustapha ya nufi ɗakinsa ba tare da ya yi magana ba. Anti Ikram ta ce ke zaman me kike yi anan? Uwan ta tashi tana inda dama tana tsoron Anti Ikram sosai. Ba ta taɓa sake mata fuska ba. Anti Ikram ta ce kar na ƙara zuwa na same ki zaune a falon nan daidai lokacin da mai gidan zai dawo. Idan inda Jidda kika zo ki same ta a ciki ki abinda zaki ki fice ba wai ki zauna mata ba. Uwani ta gyara kanta tana kallon ta ita kadai ce za ta iya gaya wa uwani magana ta kyale ta ba tare da ta mai da martani ba. Ita kanta uwanin ta rasa me yasa take tsoron matar na haka. Shi yasa Anti Ikram ke daukar duk abin da uwani ke iskanci ne ba wani hauka da ke damunta. Fita daga falon nan kuma kar na ƙara jin kin tsaya da El Mustapha idan ba da amincewar Jidda ba. Maganar a baki ki dawo ɗakin ki babu ita. Jidda ba ta so kuma El Mustapha ma baya so. To zaman me zaki zo ki maso? Idan aure kike so ki je ki samu naki mijin a waje ko dole sai El Mustapha ne. Wani ba ta yi magana ba ta juya tana kuka. Ikram ta ja tsaki ta nufi ɗakin Jidda. Ta same ta zaune a kan stool tana shafa mai. Ta cikin madubi Jidda ke kallanta kafin ta gaida ta. Ikram ta zauna daidai lokacin El Mustapha ya shigo idanunsa akan Jidda. Jidda zo zauna nan ma magana zamu yi cewar Ikram. Babu musu Jiddan ta tashi ta nufi inda take nuna mata ta zauna. Idanunta na kallon ƙasa. El Mustapha ya gaya min abin da ya faru tsakaninku. Duk irin maganar da muka yi da ke kin manta kenan? Me na gaya maki? Idan El Mustapha ya bata maki. Jidda ta dago tana kallon ta idanunta tab da hawaye. Ta kasa magana sai motsa bakinta take yi. Ki magana Jidda. Da ƙyar cikin ruwan murya ta ce cewa ta kai na kira ki na faɗa maki. To me yasa baki kira na ba Jidda? Amma shi gashi kin ga ya kira ni. Ko dan ni ba yayar ki bace ba, yayi El Mustapha ce kawai. Jidda ta girgiza kanta tana share hawaye. Me yi zafi haka? Har kike neman yaji. Menene amfanin yaji ga mace? Idan kika je kika bar shi, farin cikin yaran ki fa. Sannan shi baki tunanin halin da zaki saka shi. Kenan El Mustapha idan ya miki magana, baki bin umarninsa? Jidda ta girgiza kanta ba tare da ta yi magana ba. Ikram ta ce to me yasa idan ya miki magana baki ji? Yayi ta baki hakuri kinki. A sanye ta ce ina bin maganarsa. Yi min shiru. Ikram ta katse ta cikin daure fuska. Magana zan gaya miki kada ki koya wa mijinki kin jin rarrashi. Ina nufin idan ya rarrashe ki to ki hakura. Idan kika bari ya saba da idan ya rarrashe ki kin ka kiji kika kangare wai ke jan aji to tauran kai daina rarrashin ki zai yi. Yana tunanin ko yayi ba za ki ji ba. Kin ga daga nan kin dauko hanyar da zai daina jin tausayin ki. Ina gaya miki ne ba dan yana kanina bane. Ke ma kanwata ce. Shi yasa na faɗa miki duk abin da ya maki na ɓata rai. Just take your phone and call me. Ki gani idan ban zo na kwatar maki yancin ki ba. Amma Anti Ikram me yasa zai nuna ya fi tausayin uwana a kaina? Me yasa zai tsawata min a kanta har yana kira na mara hankali dalilinta? Kenan uwan ta fi ni a gurinsa? Sosai Anti Ikram ta hausa da faɗa da nuna masa rashin kyautawarsa. Jidda matarsa ce saboda me zai fifita uwana a kanta? Me yasa zai fi tausaya wa uwana akan halin da ta saka Jidda a baya? Ya sosa kansa ya lura fushin na Jidda ba akan marin da ya mata bane tunda har bata yi magana ba. Yace sister a yi haƙuri kuma maganar duka kada ka ƙara El Mustapha sam ban ji daɗi ba. Ka hukunta ta daidai laifinta amma banda maganar duka. Ko kaɗan bana son namiji mai dukan mace koya ne. Yace kuskure ne na karɓi laifina. Jidda bata ce komai ba. El Mustapha ya tashi ya fita. Ikram ta soma bata baki tana rarrashinta banda wuta irin ta Jidda saboda me za ta damar da kanta akan uwa ne. Ko mutuwa za ta yi ba za ta aure Musti ba. Ki kwantar da hankalinki. Mijinki shine farin cikinki. Ki bi duk abin da yake so. Ki guje wanda baya so. Za ki ji daɗi. Yanzu idan kina haka, Amira ta yi ki ce mata me? Da yayi miki wani misbehaving da ba kya so, ɗauki waya kira nake gani. Idan na zo, idan ban mashi hukunci ba. Bata bar gidan ba har sai da ta saka Jidda dariya. Ikram na barin ɗakin ya dawo kusa da ita ya zauna. Tafa hannunta ya riko ya haɗa da nasa yana murzawa a hankali. Wani irin yanayi da take ji ne ya tilasta mata limshe idanuwanta.
kin yafe min dukan da na miki Jidda? Ta daga kanta a hankali ba tare da ta kalle sa ba. Ya jawo ta sosai ya rungume ta, lokaci ɗaya kuma suka sauke numfashi. Al'amarin da ya biyo baya ba zai faɗi ba. Da ƙyar ta janye bakinta daga nasa. Yana kallon ta yace ba na abinci na ci Jidda. Yau komai ban ci ba tun safe. Ta tashi a sanye ta fita ba tare da ta yi magana ba. Ya bayanta da kallo kawai. Ko da ya gama cin abincin Jidda ba ta ɗakin tana falanta. Da alama har yanzu bata sauko daga fushin ba. Sai yanzu damuwarsa hannunsa da ke masa zoki tun ɗazu. Da dare sai juyi yake akan gado ya kasa barci saboda zafin ciwon hannun. Gashi ya kumbura. Kallon Jidda yake barcinta take cikin kwanciyar hankali. Time ya duba 2 na dare ya gota. Ya sauko daga saman gadon ya fita daga ɗakin. Sai safa da marwa yake tsakanin falonsa da na Jidda. Yanda yake ji a hannunsa ya tilasta masa zuwa ɗakin da Abba yake babu shiri. A hankali yake buga ƙofar ɗakin. Abba ya tashi yana tambayar waye. Jin muryar El Mustapha ya taso da sauri. Ya bude ɗakin yana tambayar lafiya. Na kasa barci. Hannuna ke ciwo sosai. El Mustapha ya faɗa yana nuna wa Abba hannun. Abba ya duba hannun yana faɗan ai gocewar ƙashi ne El Mustapha. Me ya ji maka ciwo haka? Ya yatsu ne fuska kafin ya ce na ɗan zame ne ɗazu. A toilet na faɗi. Yanzu ya zan yi Abba. Daurewa za ka yi ka yi haƙuri har zuwa gobe sai ka je asibiti ko kuma a yi maka aikin gida. Duk wanda kake so, amma ni ba ni da sani akan irin wannan matsalar. Shiru El Mustapha ya kafin ya juya yana faɗan Allah ya kai mu gobe. Zama ya bakin gadon ya dafe kansa da hannunsa ɗaya. Dole ya samu gocewar hannu saboda girma da nauyin kujerar. Inda ta samu uwani a kai kenan za a samu matsala babba don ya tabbata kwakwalwarta ga baki ɗaya za ta juye. Jida ta buɗe idanu tana kallon sa. Kallon agogon ta kafin ta mai da kallon ta gare sa cikin mamaki. Me ke damun El Mustapha? Me yana masa barci a wannan lokacin yake zaune? Ta matso a hankali zuwa inda yake, hannunta ta kai wuyansa. Ta taba ko tunaninta zazzabi ne. Ya dago yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Ta ce me ke damun ka? Da ƙyar ya ce babu komai. Amma na ji jikinka da zafi ko ba ka da lafiya ne? Ya girgiza kansa kafin ya ce ki kwanta Jidda. Babu abin da ke damuna. Ta gyara zamanta sosai tana kallon sa. Da kwanta ne barci, kai kuma kana zaune. Idan lafiyar ka kalau, tunanin me kake yi El Mustapha? Yayi shiru bai yi magana ba. Ganin ta matsa da tambaya ne ya nuna mata hannun. Ta yi shiru gabanta na faduwa. Tana kallon yadda hannun ya kumbura. Ta kasa dagowa ta kalle sa har da wani nauyin sa take ji. Ya ja numfashi kaɗan yana faɗin. Sai ki kwanta tun kafin Aida ta tashi. Gobe ki zo kina complaining baki samu barci ba. Ta girgiza kanta kafin ta ce kai hakuri. Ya katse ta hanyar ɗora yatsanta akan labbanta yana kallanta. Sai ki kwanta bana son gardama. Ta maza kaɗan da gare sa amma ta ƙi kwanciya. Ba ta da wannan natsuwar, ba ta san yadda yake ji ba. Ta tabbata duk abin da zai hana wa El Mustapha barci ba ƙaramin abu ba ne ba. Garin ta ƙi ta kwanta ne ya saka shi kwanciya yana faɗin zo mu kwanta Jidda, ni ma barci nake ji. Ta maza ta shiga cikin jikinsa ya rungume ta yana lumshe idanuwansa ba don ya daina jin zafin hannun ba. Washe gari ko da Jidda ta tashi El Mustapha baya gida. Ta yi mamakin ina zai je da sassafe haka kuma tana da tabbacin ko wanka bai fita. Ta shiga kicin ta samu Hajiya tana ta haɗa breakfast. Gaida ta kafin ta soma taya ta. Suna fira jefi-jefi cikin nishaɗi har suka kammala. 10 na safiyar ranar El Mustapha ya shigo da alama gurin gyara ya tafi ganin yadda aka ɗaure masa hannu. Kai tsaye ɗakin sai nufa Jidda ta bi bayansa. Kallonsa take a sanyaye. Sorry El Mustapha ka yi haƙuri don Allah. Ya ce ba ni ruwa na sha magani. Da sauri ta fita bata jima ba sai ga ta ɗauke da Swan. Da kanta take ƙwalla mashi maganin yana sha. Dana yana kokarin cire rigar jikinsa ne ta taimaka mashi ta cire masa. Ya kwanta yana faɗan kada ki tada ni Jidda, duk wanda ya zo bana nan. Na kashe wayar ma har yaran ki kada ki bari su zo su dame ni. Ta tashi tana faɗan a sha barci lafiya. Ya dan kalle ta yace lulluɓa min blanket sai ki kunna min AC. Wanda su Abba suka gama shirin tafiya Jidda har ta yi wanka. Ta shirya tuyan ta bawa direba ya kai su inda anti Yusra din. Har an jima ma kada rigimar su ta tada mahaifinsu daga barci. Abba ya ce ina El Mustapha da hannu kuma jiya bai samu barci ba ashe ya zame ya faɗi ne ya ji ciwo. Jidda ta ce bai jima da dawowa gurin gyara ba ya samu barci yanzu. Hajiya ta ce Allah ya bashi lafiya idan ya tashi ina mishi ya jiki kin ji ko. Abba ya ce mu za mu tafi idan ya tashi ki kai dasa. Suka farfito harabar gidan Jidda dauke da Aira sai wasa take mata tana dariya. Abba ya dubi uwa ne na faɗin ke kuma ina kayanki. Uwan ta tanzire baki tana faɗin ni zan raka ku ne. Ku tafi kawai babu inda zan je ni. Hajiya ta fito mota tana faɗin baki isa ba. Dole sai kin bar gidan nan. Zaman ki me zaki masu? Uwan ta juya tana faɗin an ce mijina ba shi da lafiya. Sai na je na bar shi saboda na zama so kuwa.
idan ba bakin ciki ake min da ladar jinya da zan samu ba, saboda me za a tafi da ni babu inda zan je, wallahi jinyar mijina zan yi. Abba zai yi magana, Jidda ta katse sa. Shiga mota ku tafi Abba, Allah ya kiyaye kai ku lafiya. Cikin murmushi ta dubi direba da zai kai su, wani dan sanda ne. Ta ce sai kai a hankali da tsofaffin nan, ba su saba da gudun mota ba kamar El Mustapha. Babu matsala madam. Su Abba suka shiga cikin motar, Jidda ta matsa lokacin da aka tayar da motar. Tana tsaye gurin suka fice kafin ta koma cikin gida. Tana tafe tana cire ayar sama cikin mata wasa. Yarinyar sai dariya take. Ta samu uwani zaune a falon ta kunna TV tana kallo. Inda take ma Jidda bata kalla ba. Ta yi shigewar ta ɗakin ta. Da sauri ta karasa gurin wayar ta da ke kara. New number ta gani, hakan bai hana ta daga wayar ba. Anti Jidda, an tashi lafiya? Ta ji muryar Banan a ɗaya bangaren. Cikin murmushi Jidda ta ce amarya ce ke kira haka da sassafe? Ta ce tun da nake kiran ki baki daga ba. Jidda ta ce bana kusa ne, ya kwana amarci. Murmushi kawai Banan ce, bata ce komai ba. Dama Jidda ta san ba za ta amsa ba. Ta san Banan da kunya. Jidda ta ci gaba da faɗin, babu da wata matsala ko Banan? Babu Anti Jidda. Na kira ne na gaida ke na ƙara maki godiya akan hidimar da kika man. Kin man gata, ina ji ko iyayena ke da rai iyakar abin da za su min kenan. Na yi kukan farin ciki Anti Jidda. Idan na duba irin kayan da kika man, ban san da wani baki zan gode miki ba. Illa na ce Allah ya saka da alkhairi ya kuma kare ki da sharrin makiya. Sannan Anti Jidda, na yi kukan bakin ciki idan na tuna na so mijinki, kuma kin san da haka. Ina jin kunya da nauyinki Anti Jidda, dan Allah ki yafe min. Babu komai Banan, cewar Jidda. Ki daina tuna duk abin da ya wuce, kuma duk abin da kike so ko akwai wata matsala duk ki gaya ma. To shikenan Anti Jidda. Suka kama sun ce za su zo yi maki godiya. Sannan Anti Jidda, wannan gas din ban san yadda ake amfani da shi ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ban san kansu ba. Oh, yanzu dai ba zan samu zuwa ba sai an kwana biyu haka. Amma zan kira Nabila na gaya mata sai ta je ta nuna miki komai. Ai baki fara girki ba ko? Ta ce a'a, a gidansa aka aiko mana. Sai nan da sati ɗaya ce kafin na fara girki. To shikenan babu damuwa. Ina gaida Islam din. Murmushi kawai Banan tai, bata amsa ba kafin ta ce, ina Aira Anti Jidda? Ga tana ta mishin ɗinki Banan. Ni ma kaina na yi kiwarki, abubuwa sun min yawa a yanzu. Dole dai sai na ɗauki wata mai aiki ko na dawo da inna cikin gida tunda su suna da yawa a can. Hakan yayi, amma inna za ta bata miki falo da yawon goro. Kin san ta fa, yanda ake rigima da ita ko ina zubar da yawon goro take yi. Jidda ta ce sam, na manta haka ne fa. Dole wata zan ɗauka. Anti Jidda, ki kawo min twins da gansu. Za su zo Banan, idan zan zo ki kula da kanki. Na gode Anti Jidda. Ta tsinke wayar. Jidda ta zauna tana dalin lambar Anti Ikram. Bata jima da ringin ba, ta ɗauka. Suna gama gaisawa Jidda ta so yi mata bayanin komai akan rashin komawar uwani. Anti Ikram ta tsinkewar tana faɗan, gani dama ina hanyar zuwa gida. Yar Mustapha ya faɗa min bashi da lafiya. Ba tare da damuwa ba, Jidda ta tashi ta goya Aira. Ta samu uwani ta kure balum tana kallo, ta tuna yar Mustapha barci yake yi. Sai ta je ta ɗauki remote ta rage balum ɗin. Tana ajiyar remote ɗin, uwani ta ɗauka tana ƙara balum. Gabaki ɗaya Jidda ta kashe kallon ta ce, kada ki ƙara kunna min komai a nan gurin. Me yasa Anti Jidda? In ba neman fitina da bakin ciki ba, saboda me ina kallo za a zo a kashe min. Saboda gidana ne kuma komai nawa ne. Kuma wallahi idan kika ƙara kunna min kaya, sai kin yi mamakin abin da zan maki. Ta shigewar ta kicin. Uwani ta tare baki tana bin ta da kallo. Kun ji wai gidanta, daɗin abin ne ma gidan mijina ne. Bata gama maganar ba, ta ji muryar Ikram na sallama. Zumbur uwani ta tashi cikin rawar jiki. Babu shiri ta soma gyaran falon kamar wacce aka sata. Gaisuwar da uwani ce mata bata amsa ba. Jidda ta fito kicin da wuka a hannunta, cikin murmushi take gaida ta. Anti Ikram ta ce ina Sajiya ne, na ji gidan tsit. Jidda ta ce ai suna hanyar komawa. Ikram ta dubi uwa na fuska a daure, ta ce to ke kuma zaman me kike da baki bi su kuka tafi ba. Jidda ta carab ta ce ta zauna ta yi jinyar mijinta ne, wai a bata ki na ɗakin ta. Uwa na tenare nare da ido tana faɗin yaushe na ce haka, kada ki man share. Anti Ikram ta dubi Jidda tana faɗin ba ni makullin ɗakin nata Jidda. Jidda na mai da wukar ta ajiye kafin ta nufi ɗakin ta. Da sauri tana gyara goyon da ke bayanta. Uwan ta ja numfashi a hankali tana jin wani sanyi. Lalle matar nan tana son ta, ba ta da bakin ciki. Tunda har za ta maida ta ɗakin ta. Jidda ta dawo ta miƙa wa Ikram ki ɗin ɗakin. Ta karɓa tana kallon uwanin. Ina kayan da kika zo da su? Cikin rawar jiki, uwan ta ce suna wancan ɗakin, bari na ɗauko. Da sauri ta je tana kwaso kayanta duka, ta ajiye a tsakiyar falon. Ikram ta soba tafiya tana faɗin biyo na a baya. Uwan ta bi ta sai murmushi take har da kallon Jidda tana mata gwalo a fakaice. Ta ce yar bakin ciki sai dai ki mutu. Murmushi kawai Jidda ta yi ba tare da ta yi magana ba. Tamkar ba ta ji mai uwanin ke cewa ba. Ikram ta buɗe ɗakin tana kallon uwani, shiga ciki ki fito da duk kayan ki da ke so a ciki.
ki haɗa su a cikin waɗancan da ke tsakiyar falon. Kada ki gyara ɗakin tsaf kafin na zo. Farin ciki ya ƙara mamaye zuciyar uwana. Ta juya ta ɗauko tsintsiya ta shiga ɗakin tana fito da kayanta. Ba laifi ɗakin ya yi ƙura, amma ka uwan ta soma gyarawa ba tare da damuwa ba. Tunda dai za a maida ta ɗakinta, ko menene za ta yi. Jida ta ja tsaki tana sauke Aira, ta rasa dalilin da yasa yarinyar ba ta son goyo. Ko yaya ne za ta fara mutsuniya har a sauke ta. Ikram ta ce ina El Mustapha ɗin. Yana ɗaki, barci yake yi. Ikram ta nufi ɗakinsa, Jida ta yi sauran kallonta, tana faɗin anti Ikram, ya ce kada a tashe sa fa. Ba zan tashe sa ba Jidda, ai ya gaya min, jiya bai samu barci ba, hannun nasa kawai zan duba. Jida ta ɗauke kanta daga kallonta, Ikram ta nufi ɗakin El Mustapha. Bata jima ba ta fito tana faɗin, ya kare ne cikin bargo. Haka ta ya zan iya ganin hannu, sai ya tashi tukunna. Ta samu guri ta zauna nan fadan tana kallon Jidda. Gashi nan sai fama kike da yarinya, babu mai rika maki. Ga ta da shegiyar fitina, wannan da alama sai ta yi ƙuya. Jidda ta murmushi tana kallon ta. Ke dai na gane kina son yarinyar nan sosai, kike nuna mata halin ko in kula. Kin ganta kyakkyawa da ita, ba kamar twins ɗinki ba. Me zan yi da wannan ajebu, cewar Ikram. Uwan ta fito tana ajiyar zuciya, da alama ta gaji sosai. Ta ce na gama anti Ikram cikin washe baki. Kalanta suka yi a tare sai zuba take kamar wacce ce wani aikin a zo a gani. Ikram ta tashi tana faɗin yauwa uwa ne. Ta je ta rufe ɗakin da ke ta bawa Jidda. Annurin da ke fuskar uwa ne ya soma gushewa. Ta ce saka hijab ɗinki ko gyale ki fito. Yanzu nan zan saka a fito da kayan naki. Jidda da Ikram suka fito a sanye uwan ta ya da gyala a kafaɗarta tana faɗin to ko wancan fat ɗin ne za ta kai ni. Ta fito tana kallo aka soma fito da kayanta ana saka abin ɗin anti Ikram. Wani ta ƙara tsuke fuska, ni me zan yi a gidanta in ba baƙin ciki ba, me zai sa ta raba ni da gidan mijina. Ana gama saka kayan a mota, Ikram ta duba uwan tana faɗin bismillah, shiga mota. A sanye uwan ta buɗe motar ta shiga. Ikram ta dubi Jidda tana faɗin, je ki kula da mijinki, idan ya tashi ki gaya masa na shigo. Cikin farin ciki Jidda ta juya bayan ta fakaci idon Ikram. Saka haɗa ido da uwan ta mata gwalo irin mai cin ranna. Ta juya cikin gida tana murmushi. Uwan ta soma hawaye, anti Ikram ko kallonta ba ta yi ba. Ta ja motar suka bar gida. Kai tsaye ta sha tana fara ita sai da ta tabbatar uwan ta shiga mota har kayanta an gama sakawa. Ta biya kuɗin motar kana ta sunkuya tana kallon uwani. Idan kin je ina gaida Hajiya da Abba. Na zo na musu ban kwana ashe sun tafi. Ke kuma kin zo ki zauna ki hana mata da sakewa da mijinta. Bayan kuma ga gidan ubanki. Ban gaya miki El Mustapha ya fi ƙarfin ki ba kuma ba zai taɓa maida ki ba. Ki fita da naki mijin mana idan babu ni ba zan rasa wanda zan haɗa ki aure da shi ba. Amma a sakarwa baiwar Allah na mijinta a bar ta haka nan ta ji daɗin abinta yanda hankalin ƙanina zai samu kwanciya ya more ta sa rayuwar. Wani ta haɗiye wani ƙululun baƙin ciki ta ɗauke kanta gefe tana hawaye. A nan da ta ce idiot ɗar baƙin ciki sai na dawo ba wanda zai raba ni da shi kowa baƙin ciki yake ma da gidan mijina ba a so na zauna. Ikiran bata bar tashar ba sai da motar su uwa da ɗaga kana ta shiga tata motar ta bar gurin. Karki damu uwa ne. Ƙawarki Batul mamma za ta mai da ke tunda ta zama uwa na Batul tana maki son so. Bata jima ba da shiga gidan ba ta ji sallama Ibrahim. Amsa sallamar ta tana fi ɗakin ta ita ta saka ta fito suka gaisa. Tun safe nake kiran wayar Musti a kashe. Ofis sai neman sa ake bai fita aiki ba. Shi da na zo na duba ko lafiya? Ba shi da lafiya ne Ibrahim kuma yana barci a yanzu. Ibrahim ya zauna yana faɗin Allah mai iko. Na ga lafiya lon muka raba da shi jiya. Me ke damunsa? Jidi ta zauna tana kallon sa ya ji ciwo a hannunsa ne. Oh yes, na ga jiya sanda ya ce min hannun nasa na masa ciwo. Na gaya masa lokacin ya ji ciwon sosai yanda na ga baya son a riƙa hannun. Ya ce a'a kumburi ne kawai da ya sha maganin shi kenan. Ta ce ni ban san ya ji ciwon ba sai da dare da ya kasa bacci. Kuma ke kika ji masa ciwon nan fa. Duk wajen rigimar kishi banda abinki ina Musti zai iya mai da uwa ne a yanzu. Ta tabe bakinta kafin ta ce ni ba zan gane hakan ba. Ya juya yana kallon dainin. Dole Musti ya ji ciwon waccan heavy chair din. Gaskiya ya ji maza tunda ba jikin karfe ne da shi ba. Dole ne zai ji ciwo. Kuma da gaske zaki iya rotsa mata ita din idan banda Musti ya hana? Wallahi kuwa fashe mata kai duk mai sauki ne akan ni da ta so kashewa. Ta iya naka sani ma ballantana ne? Yace haka ne. Uwani ta bata mana Jidda. Marmashi kawai tai ya soma kokarin tashi yana faɗan. Idan ya tashi ki faɗa masa nazo in naje office zan sanar da su. Taimako nake so kamar Ibrahim. Ta katse. Ta juya yana kallanta bayan ya zauna. Taimakon mai Jidda ka taimake ni. Ban san yadda zan yi ba. Bani da wata mafita a yanzu bayan wannan dan Allah. Ka auri uwa ne. Ya saki baki ya zuba mata idanu yana kallanta. Ni na auri uwa ne?
Allah ya sauke mu. Mata na biyu suna zaune lafiya. Shigar uwana a gidana tamkar tashin bam ne a Maiduguri. Bilibin Ibrahim, ina so ka auri uwani saboda ka san halinta, ka san wace ce ita, zaka iya zama da ita. Ina so ka aure ta ne saboda na san ba za ka cutar da ita ba. Ba kowane namiji ne a duniyar nan zai iya zama da uwani a hakan ba. Don Allah ka aure ta. Ka koya mata sanka, wallahi za ta so ka, za ta natsu. Ina sa rai uwani za ta gyaru, amma ni ba zan taɓa iya gyara ta ba saboda tare na ni.